Allah na tafi ɗakin miji na aure, amma ka sa a ranka akwai wata wadda tafi da komai tana zuwa. Maryam masoyiyata kin zama komai na rayuwata, sannan a zuciyata ki ɗaya ce wacce ba kamar ta. Na baki ragamar soyayya mun zama jini da hanta, amma nufi na Allah kin tafi ɗakin miji na auren soyayya. Kin tafi yau kin yi mani nisa, aure kin kai yi marabo babu fada babu shi da juna da ni magare ki fatan alkairi zanayo amarya, ki kare dukkanin haƙƙi na miji kirki masa sanya. Ranar bikin ku ta zo ga ango kuma ga amarya, ka kama hannuwanta amarya ce wacce ba ta yi maka jayayya. Kin tafi yau kin yi mani nisa, aure kin kai yi marabo babu fada babu shi da juna da komai daren daɗewa mai tafiya dole za ya dawo. Farin cikin da Yusuf yau na rasa gobe za ya dawo, ka karago da Allah ango aurenka an ka ɗauro. Wallahi ka yi dace Maryam ka kyau tana da kyawun halayya. Wayo masoyiyata, wayo masoyiyata, wayo habibiyata, kin tafi kin manne nisa, ban kwana muke da juna. Aure kike yi, ango mijin amarya, gare ku zana fatan alkhairi ango amarya.